wannan rana za ku ci cewa garin daɗi na nesa wata ƙaramar hukuma a kudu maso yammacin ƙasar Ingila ta ɗauki matakin hana al'umma bin wata hanya saboda kwaɗi. Lallai wata miyar sai a maƙota. Wani ɗan sanda a jihar Neja ya kashe kansa har lahira. Sai ku biyo mu domin jin yadda aka haihu a ragaya. Gaba da gabanta wai aljani ya taka huta. Hukumar da ke kula da harkokin shari'a a jihar Kano ta hukunta wasu ma'aikatanta guda 2. Waɗannan da ma wasu ƙari na nishaɗantattun labarai za ku ji su ta cikin shirin namu na makwantar rikici na wannan rana. Masu sauraro barkanmu da kasancewa tare da ku, sannunmu da sake jimirin saduwa ta cikin shirin namu na duniya makwantar rikici, wanda Hassana Sulaiman Matazu take gabatarwa. Sai ku kalmashe kafafuwanku tare da buɗe masarrafar sautukanku domin kwasar kunshin labaran da muka kunso muku. To a yau dai za mu buɗe muku kundin shirin namu ne da wata ƙaramar hukuma. Wata ƙaramar hukuma a kudu maso yammacin Ingila ta ɗauki wani mataki da ba a saba gani ba na rufe wani titi tsawon makonni 6 domin baiwa kwaɗi da dangoginsu damar tsallakawa zuwa tafkinsu na asali don haihuwa. A duk shekara dai, motoci na kashe ɗaruruwan dabbobi kamar su kwaɗi da danginsu akan titin da ke kusa da birnin Baz. Bayan ɗaukar wannan mataki, a yanzu dabbobi za su iya tsallakawa cikin aminci a tsaka da lokacin da suka fi hayayyafa. Adadin kwaɗin da ake da su a Birtaniya ya ragu da kashi 2 cikin 3 a shekaru 30 da suka gabata, saboda lalata musu muhallinsu da ake yi da kuma sauyin yanayi. To wannan shine Allah ɗaya gari bamban. Wani ɗan sanda ya kashe kansa a jihar Neja. Lamarin ya faru ne a garin Kwantagora na jihar Nejan, inda ɗan sandan mai suna Shafi'u Bawa da ke da mukamin ASP wanda yake aiki a runduna ta 61 aka same shi a mace. Abinda ake zargi cewa ko ya kashe kansa ne. Rahotanni sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ƙarshen makon da ya gabata, inda aka gano gawar mamacin rataye a rufin ɗakinsa. Mahaifinsa Malam Usman Bawa shi ne ya fara gano abin, inda ya sanar da ofishin 'yan sanda na Kwantagora da yake tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Neja SP Wasu Abiodun ya ce a ranar Asabar ɗin da misalin karfe 2 na rana runduna ta samu rahoto cewa ASP Shafi'u Bawa na runduna ta 61 ta Kwantagora ya kashe kansa ta hanyar rataya, inda aka same shi a rufin ɗakinsa saboda wani dalili da ba a kai ga ganowa ba. To Allah ya kyauta. Hukumar da ke kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta dakatar da wani jami'i tare da yi wa wani ritayar dole saboda karɓar cin hanci. Kakakin hukumar Baba Jiba Ibrahim ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa hukumar ta amince da hukuncin da aka ɗauka kan ma'aikatan a taronta na 79 da ya gudana a ranar 6 ga watan Fabrairu, wadda babbar alƙaliyar Dija Aboki ta jagoranta. Ya ce binciken da kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen jama'a na sashin shari'a ya yi dangane da ƙarar da wani Alhaji Sani Bozori Mingade ya shigar akan Hudu Idris wato magatakarda a kotun shari'a ta Ofa Shari'a Gwarzo da Abba Bala Gwarzo mai gadi a kotun. Ana zargin jami'an kotunan biyu da yi musu barazana da kuma neman kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Bayan wani ƙwaƙƙwaran bincike, mutanen biyu sun bayyana a gaban hukumar, inda suka amince da laifin cewa suna da hannu a cikin almundahanan da ya kai naira 214. To Allah ya kyauta, shi dama son zuciya ai ɓacinta ne. To a nan kuma ƙasa da sati ɗaya da Majalisar Tarayya ta amince da korar tsohon kwamishinan zaɓen hukumar INEC a jihar Adamawa, Barista Huda Ari, ya nace kan cewa 'yar takarar jam'iyyar APC Sanata Aisha Ɗahir Binani ita ce ta ci zaɓen gwamna da aka yi a shekarar 2023. An dai dakatar da Barista Huda Ari ne saboda ya ayyana Binani a matsayin wadda ta ci zaɓe. Ana tsaka da ƙirga ƙuri'u. Sai dai a wani rahoton manema labarai da ya yi a Bauchi ya yi rantsuwa da Alƙur'ani mai girma cewa yana da shaidu da za su tabbatar da cewa Aisha Binani ta kayar da gwamna mai ci a jam'iyyar PDP. To ma jima gani an binne tsohuwa da ranta. Duka-duka a nan muka
ƙarshen shirin namu na wannan rana. A madadin 'yan uwa da suka kakkama domin ganin shirin ya iso gare ku bisa jagorancin shugaban tashar Makwantar Abdullahi Birnin Kudu. Ni da na shirya shirin na gabatar, Hassana Sulaiman Matazu nake cewa sai mun sake kasancewa tare da ku.